Na farko dai muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana farkon farawa kuma ya nuna mana lokacin karkarewa. Muna fata Allah ya karbi dan abin da muka iya yi kuma ya yafe mana kurakuranmu da muka tafka a ciki da laifukanmu, kuma ya yanta mu a cikin wannan wata da yake yanta bayansa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai waladan wannan jalsat da muka yi zuwa ga maulanmu jagoranmu sai ban zakiya fa zaula wanda ya tura mu akan wannan hanya, ya kuma muna tawassuli Allah ka bashi lafiya, ka sa masa mafita a cikin halin da aka samu kai a ciki, kuma ka inganta ta mu lafiya din, ka tabbatar da mu a wannan tafarki, kuma kai amfani da wannan ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman mu ilmin Qur'ani. Sannan kuma muna jinjina ma kowa wanda suka ba da gudunmuwa, da wanda suka kawo wani abu a hannu, da waɗanda suka ba da shawara, da wanda suka kai har wanda suka zo ma suka ƙara ma wajen duhu. Baki ɗaya ko Allah zaka mai da alkhairi. Ma'aikata ba ji ba gani, yan decoration ne, yan isma ne, yan harisawa ne, masu kayan sauti ne, masu talabijin ne, ga sunan dai masu ɗaukan hotuna, yan media, musamman yan media. Wani jiya ya kira ne ce da Allah a jinjina ma 'yan media, to muna ƙara jinjina ma 'yan media saboda rawar da suke takawa. To shi alƙur'ani mai girma shine komi namu, shine jigonmu, shine rayuwarmu, shine mafitanmu, shine komai namu. Kamar ranar muna magana cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wanda sa alqur'ani a gaba yayi masa zagi to zai kai shi aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar, wanda kuma ya sanya shi baya kai ma alqur'ani zagi ka aje shi sai abin da kaga dama baka tuntubar sa, to fa wuta yake kora mutum. Sannan kuma in mutum mai iko ne ya bar alkur'ani da shirye da ke ciki, manibtagal hidayata fi gairihi adallahu Allah, wanda dai nemi shiriya ko mafita wajen alkur'ani to bata zai ƙara yi, zai ƙara shiga daji ne, ba gane ba zai gane daidai ba. Ma tarakahu min jabbarin illa qasamahu Allah, duk wani mai iko wanda ya bar alkur'ani yana yi abin sadaka to sai Allah ya karya gadon bayansa, sai Allah ya tozarta shi, ya wulakanta shi tun daga duniya kamar lahira. Saboda Allah ya bashi iko ga hannunsa, amma ya watsar da abin da yake shine makamin iko din, shine alkur'ani mai girma. To kuma lokaci guda shi alkur'anin nan akwai sakonnin da yake isarwa. Na farko akwai inganta aqida, da shine jigo shine ya zo ya sanar da mutane wane ne Allah ta'ala, menene haƙƙinsa akan mutane, akan bayinsa, me yake so muke baya so. Dole ya zama wata sahihin tauhidi na ɗayanta Allah maɗaukakin sarki da tsarkake shi daga dukkan shirka, da kuma sallama mashi iko kamar yadda yake dama ikon nasa ne, ya zama ba a ja da shi ba. Allah ta'ala bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba, kuma ba ya da wato ainihin fadawa ko wazirai masu yi masa bambadanci ko fadanci. Allah ta'ala shi ne ke da iko akan kowa da komi, kuma akwai ranar da za a haɗu da shi baki daya ya tarwatsa wannan kasan, tarwatsa kowa, komi ya kare a koma wurin Allah madaukakin sarki. Daga cikin maqasid na alqur'ani akwai abin da yake annabta, wato sanin annabta. Mutum ba zai iya yi da kansa ba, kana bukatan annabi, kana bukatan wanda zai nuna maka hanyar da zaka bi komawa wurin Allah madaukakin sarki. So ana bukatan annabi, saboda haka daga cikin maqasid alqur'ani shine ya bayyana maka wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wane ne Allah, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maqasid alqur'ani akwai bauta, ibada, ya ake bautar Allah, me matsayinka a wurin Allah, me dangantaka ka da Allah madaukakin sarki, kai bawa ne, to ya ake bauta din, duk ya zo maka da wannan. Daga cikin maqasid alqur'ani akwai fada da zalunci da kafirci. Alƙur'ani yana faɗa da kafirci da musamman surorin Maka, za mu ga sura alƙur'ani 114 ce, amma kusan 80 da wani abu a Maka ta sauka, kuma abin da take faɗa da shi daga zalunci sai kafirci sai ɗagutanci da wuce gona da iri, duk abin da take magana akai kenan. To amma abin ban mamaki da takeici, su malamai waɗanda su ne za a ji wannan a bakinsu,
to kusan gaskiyar magana kamar ma ba su san inda alkur'anin ya sa gaba ba, ko kuma kamar dai shi alkur'anin dai jari ne kawai na cin abinci. Da yawa wasu haka nan ne, wasu kuma jari ne na samun girma da ɗaukaka da matsayi da taron jama'a, shi kenan illa iyaka. Amma za su gaya mutane maƙasid da alkur'ani, da za a faɗi maƙasid na alkur'ani da mun fitar ga halin da muke ciki da muke wayo, da mun fita cikin halin da muke ciki, mun koma cikin kyakkyawan halin da Allah ya fi so yarda da shi. To ba mai so ya wahala ko don Allah ko domin Allah wani ya wahala, ba wanda yake so ya wahala. Ba mai so ya shiga gidan yari, ba mai so ya shahada, ba mai so ya fuskanci tozarci, ba mai so a kama shi, ba mai so a tarwatsa gidansa ko iyalinsa, ba mai so a taɓa lafiyar jikinsa, ba mai so. In ko mutum ya ce yana so, to yanzu nan fa zai ga aiki da cikawa. In mutum ya ce sai an yi haka nan, ko sai an dawo tafarkin Allah, ko sai an ba gaskiya, to yanzu zai ga cewa har yau Abu Jahal na nan, Abu Lahab na nan, har yau Fir'auna na nan. Duk wanda zai kwaikwayi Musa, to Fir'auna na nan. Duk wanda zai ɗabbaka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Abu Jahal na nan. Kuma ta yi wa Abu Jahal da ma wannan mai sallah ne, ko ma sunan shi Muhammadu, ba mamaki. To shi sa sai zama malamai sun mai da alkur'anin kaman binnan jari. Kowane malam yana da ubangidan shi kwamishina ko gwamna ko wani sakatare ko na AIG, kowa da ubangidansa yana masa hidima. To ba zan so in tsawaita magana ba akan wannan, amma dai mutane na da haƙƙi a gaya masu abin da aka sani. Mutum na da haƙƙi a gaya masa, ni in sauke nawa nauyin, in ya so ya rage mu mutum shi kuma ya sauke nasa. Ni nawa nauyin abin da Allah ya sanar in sanar, shi ne abin da ya hau kaina. Ban da ikon in tilasta ko in tirsasa ko in tilasta a yi, ba da wannan ikon. Amma alhamdulillah Allah ya bani bakin magana kuma ya bani ikon in yi. To in na yi magana kuma to wannan ya rage kuma ga wanda ya ji, shi kenan illa iyaka, nawa kenan. Kullum muna complain, kullum muna kuka, kullum garaje da yau, kullum mun rasa menene ke damu. Matsaloli sun baibaye mu, ga talauci, ga jahilci, ga rashin tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga danniya, ga matsaloli daban-daban. Kullum garaje da yau, sawa'un kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma ɗan kasuwa ne kai ko kuma talaka ne mai zaman gari. An rasa wane ne zai kama hannun wane ina mafita take, sai lalube ake cikin duhu. Yau a ce gobe kaza, wannan gobe kaza, wannan gobe kaza. To alhamdulillahi Allah ta'ala bisa taufiƙinsa, tashin farko mu ya mana gamu dakatar, Allah ya ba mu jagora, kuma ya haska mana tashin farko cewa ga yadda za a yi a kawo gyara, ga yadda za a samu mafita ta har abada, ta dindindin. To galibi mutane suna neman mafita ne temporary mafita, temporary. Wasu suna ganin cewa ya kamata a jefa ƙuri'a, a yi siyasa, sai a samu mafita, temporary mafita. Muna nan aka yi ta shelan za a yi shari'a a matsayin ita ce mafita, temporary. Masu son su shari'an da suka yi shari'an suka wuce, shari'an ma ta wuce, sai labarinta, ko ba ka bane? Kaga temporary kenan. Muna nan wani lokaci nan aka yi ta magana kan almajirai, a sama masu mafita, a yi waye da sauransu. Aka kafa wata ma'aikata ta almajirai mai wadda ke kai masu buhunan abinci da kuɗaɗe da sauransu duk wata. Wannan gwamnatin ta tafi, wannan hukuma ta tafi ita ma, almajiran suka koma a gidan jiya. Wato kullum muna neman temporary solution, mafita ta wucin gadi, ita muke nema. Shi yasa muke ganin idan wane ne to za a samu mafita, to mafita temporary yana tafiya, mafitar ta tafi. An lura da wannan magana. To menene permanent solution? Permanent solution shine abinda Allah ya shimfiɗa mana, abinda Allah ya ce mu. Tun farko, tunda muna zaune ne a doron ƙasa, kuma wannan bisa wannan ƙasa Allah ya ajiye mu, kuma nan za mu rayu, kuma nan za mu mutu, kuma nan za a rufe mu, kuma an tashi nan za a tashe mu gobe kiyama, ai mana hisabi. To tun asali ma ya ake zaman ƙasa?
wace ƙasa ce Allah yake so a zauna a kanta. Kuma sau da yawa mutane suna ɗan tambayoyi da cece kuce nan da can cewa ba mu da magana, kullum iyakan magana mu shine kan hukuma muke magana, muna magana ne akan gwamnati da hukuma. Ita ce illatul ilali, ita ce ciwon ciwurokan, ita ce ummul khaba'ifi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tun da ya fara kira ba a samu sakat ba sai da aka tabbatar da hukuma adala, sannan mutane suka samu sakat. Shehu Usman dan Faudu daga Mallam Ramati tun da ya fara karantarwa ba a samu sakat ba, aka huta sai da aka samu da hukuma adala, sannan matsaloli suka yi ƙasa, aka ga ƙarshen matsaloli. Wannan abun bai canza ba, har yanzu haka yake. Har yanzu in muna son matsalolin mu su kwaranye mu samu hukumin nan, wato mu zauna lafiya, lazim ya zama an samu hukuma adala wadda za ta ba kowa haƙƙinsa. Wani shine permanent solution, shine mafita ta dindindin. An lura ai, mutum ya ce to ai wannan da wahala, to ai wanda kake tabbatarwa ma ita ma wahala ake wurin tabbatar da ita, ko ba ka bane? To kamun a samar da Najeriya guda, mutum miliyan nawa ya mutu lokacin da aka yi yakin Biafra na Najeriya ta dunkule? Mutum miliyan nawa aka rasa? Wannan mutanen ba a rasa irin su. Tsarin Allah zai tsaya, hukuma Allah za ta tsaya, adalci zai tsaya. Ba za a kashe mutanen da aka kashe a Biafra ba, hukuma Allah za ta tsaya. Ba za a kashe mutanen da aka kashe wurin kafa Najeriya ba, hukuma Allah za ta tsaya. Kai ba za a kashe mutanen da 'yan kidnapping da 'yan bandit suka kashe ba, da 'yan Boko Haram suka kashe ba, hukuma Allah za ta tsaya. Kai ba za mu rasa mutanen da muka rasa a hadarin mota ba ma, daga sadda mota ta zo zuwa yanzu mutum nawa muka rasa? To ba za mu rasa su ba, hukuma Allah za ta tsaya adala. Ta ma duk anki ba a ma taɓa wannan ɓangaren, ba wani mai tafsirin da ke taɓa wannan ɓangaren, ban ji shi ba ni dai, iyakar ji na, ban san ko akwai wani wuri ba. Wannan bai cikin priority ɗinsu, bai cikin ma sha'aninsu ma. Saboda mene? Saboda suna ganin cewa muna zaune a ƙasa, wace irin ƙasa muke zaune ciki? Mu da iyakar sanin mu a addinin mu yadda musulunci ya tsara mana. Labudda linnasi min imara, imma barratan aw fajira. Imam Ali alayhi salam, wanda zancen manzon Allah ne, ba makawa mutane su zauna karkashin hukuma, ko ta kirki ko ta banza. Suka ce mun san ta kirki, wacce ce wadda ba ta kirkin ba? Yace ita ce wadda za tusanu fi hal addima, wa tufasu fi hal hudud, wa tuqsum fi hal amwal, wa yujahadu fiha fi sabilillah. Wace ce ba ta bana shine wadda za a tsare jinanan mutane, a tsare dukiyoyin mutane, kuma a raba dukiyoyi daidai wa daida, sannan kuma za a tsare tafarkuna, ba fashi, ba cin hanya, ba zaluncin mutane, sannan kuma za a yi jihadi fi sabilillahi. Amma fa ita wannan hukumar bata tsiro da sunan Allah ba, amma kuma ta tsare wa'annan abubuwa din. Sai ke cewa fa in kana barra, in ta kirki ce, falin ra'i wal ra'iyya, da shugaban da talakawa za su ji daɗin zaman ƙasa ɗin. Wa in kana fajira, in kuma ba ta kirki ba ce, sai ce abadal muminu fiha rabbahu, ba ta kirki ba ce sai mumini ya samu dama ya bauta ma Allah, ya shiga aljanna. Wa amila al-fajir fiha ila ajali, fajiri ko wanda yake taimaka ana fajirci, shi kuma yayi ta rayuwa har zuwa ƙarshen ajalinsa, ya mutu ya taimako masa. Wannan shine. To in muka ce ƙasa, mecece ƙasa ga musulmi? Mu a matsayin mu na musulmi, mecece ƙasa a wajen mu? Ko kuma in canza tambaya din. A musulunci akwai ƙasa kala biyu. Akwai darul islam, akwai darul harb. Darul islam ƙasar musulunci wadda aka shimfiɗa bisa tauhidi da shari'a. Darul harb ko darul kufuri ita ce wadda aka shimfiɗa ta bisa bijire ma Allah da kuma yin dokokin da suka saba mana Allah. Tambaya, cikin wace muke zaune? Ina tambaya, mu yanzu cikin a matsayin mu na musulmi, cikin wace ƙasa muke zaune? Darul harb, darul kufuri. To Allah ya da mu zauna darul kufuri? Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai da bayin sa sai kafirci ba, bai da su yadda da kafirci ba.
bai yadda ba. To muna cikin darul kufuri, me uzurinmu? Muke uzurinmu? Wurin ƙasa ta Allah ce baki ɗayanta. Allah ta'ala ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin ƙasa da sama duka na Allah ne. Sannan ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya alƙawari ga masu imani da aiki na ƙwarai zai maye gurbin su, zai maye su akan a doron ƙasa. It means wannan yana nufin duk ƙasa baki ɗaya gaba da yamma da arewa mulkin Allah ce, kuma lokaci guda mulkin masu imani da aiki mai kyau ce. Ba 'yan kallo bane, mu'mine ba 'yan kallo bane. Ƙasa Allah ce kuma ya masa alƙawalin zai ɗora su akan doron ƙasa ɗin sakamakon imaninsu da aiki mai kyau gaba da yamma da arewa. To ya aka yi haka? Me faru? Me faru mai doke koma kutur? Ya ce kuma wala karkata muna fi zabura annal arda yarisuha ibadiyas salihu. Mun riga mun tabbatar doka ce a wajen mu, mun rubuta a cikin zabura cewa min ba da zikiri bayan lahul mahfuz mun tabbatar da cewa ƙasa ba masu gadanta sai mutanen kirki za su rike ƙasa. To ya muke ganin akasi? Dan mu akasi muke gani. To me yasa? Shine maganar da muke yi. To shine, to sai yake cewa wa qabla khudu'il alami li sultanillah fa innal alama kulluhu yanqasimu ila qismayn. Kamun ƙasa baki ɗaya ta koma hannun Allah ta'ala da bayan Allah na gargaru, to ƙasar ta kasu gida biyu. Akwai darul islam, akwai darul harb. Darul islam ita ce wadda take shimfiɗa bisa tauhidi, irin wadda bature ya iske mu, da ya zo ya iske mu bisa tauhidi ya iske mu, cewa ƙasa ta Allah ce kuma da shari'a shi ake hukunci. Ita ce darul islam, shugabantar musulmi, shari'ar ta musulunci. Sannan akwai darul harbi wanda kuma shine akasin wannan ƙasa ɗin, akasin wannan ƙasa ɗin. To shi ita kanta darul islam din tana ana iya kasa ta zuwa abin nan darul adali, inda ake hukunci 100% na abin nan da shari'a da shugaba na musulunci. Akwai darul bagai, inda wasu suka yi tawaye suka kwace, su ma musulmi ne amma sun yi tawaye sun fita daga tsari. Akwai darul bid'ati, inda yan bid'a suke da tasiri da ta cewa ko. Akwai darul riddati, akwai ma inda suka bijire suka yi ridda suka fara addinin ba, da musulmi ne yanzu suka bari. Sannan kuma akwai darul masaluba, ƙasar da kafirai suka kwace bayan mutanenta musulmi ne, kamar yanzu ƙasar da muke kai a ci. Ƙasar da muke kai ƙasar musulunci ce, bature ya kwace. Ad-darul masaluba min qibal al-kuffar wanda kamun haka ƙasar musulunci ce, kamar yankin nan da muke zaune, kamar Sudan, kamar Chadi, kamar Niger, kamar Misra, kamar sauran ƙasashen musulmi wanda kafirai suka yi tasiri suka kwaci suka dankara tsare-tsarensu a ciki. A darul masluba kenan. To muna bukatan ƙasa ta mu ta ƙashin kanmu, mu musulmi. Karkace mani Najeriya. Najeriya ƙasar bature ce, bature ne ya kafa. To Allah ya sa mu mai gadin Najeriya ne ko mu rike Najeriya? Mu ce mane inna ardi wasi'a fa iya ya fa'buduni. Saboda haka ba mu da kan iyaka ma mu. A matsayin mu na musulmi ba mu da kan iyaka. Wannan bodar da ke nan Maradi ko Jibiya ba kan iyaka ba ce, saboda yan uwanmu da ke tsallaken can la ilaha illa ta hada mu. Sannan kuma ƙasar Allah ta hada mu ko sakan bu mu addinin mu bai san wani kan iyaka ba. Na'am, ba laifi a ce nan daidai nan darul kufur, daidai nan darul islam ne, ana iya shata wannan, amma tamfarare kamun musulunci ya shiga. An lura ai. To wannan kenan. Sai mutane suna ta tambaya cewa to wai idan aka ce za a yi musulunci to ai ƙasar za ta zama wata abin. To ya ce Allah ya baka amanar rike Najeriya ne, ko Allah ya ce ka zauna ƙasar da ya ce ka zanna ka bauta masa, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'buduni. Wace ƙasa Allah ya dora ka kai? Wace ce ya ce ka rayu cikin ta? Wace ce ka bauta ma Allah a cikin ta? Darul Islam. Darul Islam. Najeriya darul harbi ce, darul kufuri ce. Dokokinta na kafirci ne, bata shimfiɗa kan tauhidi ba. Sannan kuma ba ma haka nan ba, dokokin ma sun kai ma suna da
wato ainihin yanayi na inda musulmi zai iya riddama, tunda akwai cikin dokokin kasar nan akwai mutum na ibarin addinin sun ya ga dama, kuma abin da zai faru in ka kai shi kara kotu ya kada ka, saboda akwai doka da ta ba mutum dama ya canza addininsa. A darul islami ba a haka nan. Su muna ji muna gani ƴaƴanmu na ridda, muna ji muna gani ƴaƴanmu na barin addini, muna ji muna gani ƴaƴanmu ba su sallah, muna ji muna gani ƴaƴanmu ba su azumi, muna ji muna gani ƴaƴanmu da kannanmu suna lalacewa, kuma ba mu da ikon da za mu tanka musu, doka ta ba su kariya. Muna ji muna gani ƴaƴanmu mata na cikin shege, ba kuma yadda za mu yi da su, a kai kotu kuma su kada ka da doka. Haka za mu zauna nan da shekara 50 100 me kake tsammani? Nan da shekara 100 me kake tsammani? In kana ganin yanzu kai ka ko ka tsira, nan da shekara 100 me kake tsammani? Sannan yanzu duk wannan kananan yaran yan shekara 10 abin da yawo kasa ga sunan bila adadin kaman an fesa wake tubarkalla. Ina mako masu? Ina mako masu a duniyance, ballantana mako masu a lahirance? Ina mako masu? Me ka tada da musu wanda za su rayu su zama mutane, ko kana tanadin bom ne wanda zai fashe da kai nan gaba, ƴaƴanka su gagare ka, ƴaƴanka su yanka ka, ko ƴaƴan makwabcinka? Wanda abinda muke magana akan sa kenan, cewa in za mu sha magani na gaba daya. Kana da karaya ka ce a baka fanadol ka ji sauƙin radadi, ko dai a dora ne? Gara a dora ka ji zafin baki daya. To shine abinda muke magana akai, shine abinda muke magana. To shi kenan, so da yawa mutane suna ganin cewa to idan aka kafa, in ma za a yi ƙasa ɗin, to sai dai ko ƙasan ta rabu ne, kowa a ware da sunan addini. To sai mene ne in an ware ɗin? A waren mana kowa ya ƙasa shi. Idan Igbo masu da'awan IPOB suna so su balle da sunan ƙabilanci da sunan biyafara, mu da me za mu ji kunya ballewa saboda musulunci? Ai kunyan mara kunya hasara ne. Akwai wanda ake cewa dan takarar APC ko Tinubu ne ko? Akwai wata jarida da aka rubuta, I don't believe in one Nigeria. Wannan Tinubu tun yana gwamna ko tun kamin ya zama gwamna yace bai yarda da cewa Najeriya ɗaya bace, kuma yana so ya zama shugaban kasa. Ka san ya zama shugaban kasa yana iya balle ta. Ballantana ma akwai mutanensu da suke yunkurin balla kasan da sunan kabilancin su na su yi kasar Ododuwa. To mu yi kasar musulunci mana mu, su yi da sunan kabila, mu da sunan musulunci, sai menene? Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ko kuma a ba mu yancin mu na international yanci, mu yi referendum, a yi ƙuri'an raba gardama, su jefa ƙuri'a. Majalisar Ɗinkin ta yarda da wannan, tunda akwai ƙasar ta sa hannu a cikin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, to tana a saka ƙuri'a. Maso su balle daga yamma su balle, maso su balle daga gabas su balle, mu ma mu balle da sunan addinin mu. A yi ƙasa uku mai makwabtaka, kowa ya yi jakada, ya yi kan iyaka, ya yi fasfo. Su shigo su kasuwanci su biya mu haraji, mu shiga mai kasuwanci mu biya su haraji. Amma ba za mu zauna ba kullum mu muke da yawa, mu muke da addini, mu muke da shimfiɗaɗɗiyar ƙasa, mu muke da arziki na noma, mu muke da ma'adinai ƙarƙashin ƙasa, mu muke da yawan jama'a, mu muke da basira, mu muke da tsarin tafiyarwa, mu muke da shugabanci da ilimi na addini da sanin kan gadon rayuwar duniya. Lokacin da Bature zai ta musulmi ya ba ƙasan, da aka tambaye shi ya zaka ya wayannan sun riga yin ilimi yan kudu din su, ya zaka dauki kasa ka ba musulmi, yace su muka iske da tsari na tafiyarwa, wayannan yanzu suke koyo. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yanzu suke koyo, ba su iya ba, kuma har yanzu ba su iya ba, har yanzu ba su iya ba. Duk wanda ya samu to ta gaban kansa ki, ba ruwan shi da alkunya, bai jin kunya, bai san ya kamata ba, ta kabila sai yake da jama'arsa. Mu muka san ya kamata, mu muke jawo kowa, mu muke cewa wannan a bashi haƙƙinsa. Saboda haka tarbiyyar addinin mu ta koya mana, ba mu iya wannan abin irin nasu ba. Sannan kuma Maulana innaka antat tawwabur rahim.
subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin insha Allah guri ya kuri ayi hakuri za ka rubuta assalamu alaikum da ga bala ne shekara da shekaru